uban harka rike ta al'alin ungo rike ta al'alin a danna ka sa shi sosai karka shiga al'alifa iya al'ali iya shi ban harka zo ka ɗau kamara wajen bilik ya gama kana ɗaukar kamara wajen kawai da fi wace ya karba ya tafi bai samu shi ba sai da zama soban ma da ya je an samu su ne da irgin sa rufulantar mutumina sa rufulantar kana sa musu rufulantar oga tafiya za ka na yi to ka kowace rufulantar oga ya zama perfect a kansu shiga nan ka bai mama shiga nan da cazar ka tambayi mama a sa caji mu je ka to da ita mutumina yayi nisa